To mai gida ya za a yi? Abu dai ya riga ya faru ka sha gari ciki ne abin shi.有人。Allah ka shagar da alƙiyin ka in banda kai jaki ne maka zo ka rika cewa wannan wai APC ba san wannan bari ba wannan takwadin da za a yi ta farin ciki ne ta farin cikin wa ina wani farin ciki kai wani APC na turun kuwa ta APC ta farza kai ko in ka shagar da alƙiyin na rantsa ga Allah a wannan mulkin naku ne na fice kamar yana ba zan bayar ba an su shi cikin siyasa ba malam kai wannan garin ma wallahi Allah gwanda in zubar shekara 8 an sha wuya amma wannan 8 din daga ba tinubu a tubune to ina ga maka tijjin bacci ba a kagara ma ne ina tunanin ya abu dai kasance kai ka zo kana ga mun ABC dan zan kira to wallahi ba za ka kai garin nan ba kai garin nan da tsiye mu me to aba kai ba to wallahi ba za ka sha ba ina sha to za mu ga sai da ka wallahi sai sha wallahi ba za ka sha ba duk wannan bai asara ba diyan da muke da kai na rade ga Allah mun raba kafa ba ruwa da kai amma hanya kan yi naka a wallahi mun mutane wallahi ba za ka samu kaya kai an ma ka kai ba na ci talle ta ci uwarta taliya ta ci uwarta duk gudan da ake bawa ta ci uwarta ya ai hauya wallahi ya hauya kai no wala da cuce cuka wala da cuce cuka wala da cuce cuka ai ne maka tunne je to ban yabe ba ban yabe ba no kare wa rigima ba ganta ba duk wayannan tare za mu sha amma ku zo kuna kan banza hukan gobe saboda ba kwaci shi wannan aiki kuke yi ba ai za ga muka a kusan banza ma hukan gobe mutane a kan jaka ina ga da gari zan hana kai watan ka ai da biyan gari ta amma wallahi sai na ga mata no ina ga maka nace no zaka ga no wallahi ai ba ga rigima ba ka gane ko kai kin banza aikin gobe kuna shirman banza kuna shirman mutum wallahi ka ga garin haka da ka ga wallahi sai na ga maka